fatihatul kitabi an kira ta da suna suratul hamdi wa shukri. Suratul fatihatul kitabi an kira ta da suna suratul du'a. Suratul fatihatul kitabi an kira ta da suna suratul mustajabati. Suratul fatihatul kitabi an kira ta da suna suratul ummul kitabi. Suratul fatihatul kitabi an kira ta da suna suratul fatihul qur'an. Suratul fatihatul kitabi an kira ta da suna suratul tafwid. Suratul fatihatul kitabi an kira ta da suna suratul hamdi. Wannan duk alqur'ani babu sura da take da sunaye kamar suratul fatihatul kitabi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Waraka gaba ɗaya na cikinta, mustajaba na biyan bukata gaba ɗaya na cikinta, haske yana cikinta, kariya